insha Allah za mu ba da gudunmuwanmu so that a supporting program ɗin Allah ya yarda yadda za a ci gaba da taimakon al'umma in Allah ya yarda. Insha Allah za mu tura sako tun daga cikin baya in Allah ya yarda babu damuwa. Kuma Allah ya yarda za mu halarci gurin rana. Tafiya da nisan kwana ya ƙara girma. Allah ya ci gaba da wuyan ɗaukan nauyin al'umma da ake yi. Isa za ka biya kuɗi. Kai duk kun yi latti ai. Wannan ma wai suna hanya. Ai kuma gashi har an gaggama zauna a hannun kujera. Sai da kika shigo yanzu a haska ki. Bari a haska ki light koma ba. Juyo juyo. Ina wuni? Ina wuni na gizo. Masha Allah. Alhamdulillah. Muna godiya.